dare korana galwaban sarki ubangiji gadana har kullama gaban kazan aje koke na abanu badani ba isa ga windoji na babbar mabaka sai babbar mabaka na Allah da do salati fardi ga mai sufa kyakkyawa alihi da safai ciki kasa turafawa sabal abasi mai dubin nan arwa cewi gibri matsayin da karka kai na baiwa ya sabon bar mafaka zamu masaya ba babbar mafaka sai babbar mafaka shehu masguni yau fadar kawaye furzo mai mazaje da yawa kalar kalolin takzo bai kasa da jasadin nan balalo kamar kizo mun ji mun karba kuma muna zuwa sun zo dadin ta bai wuce kai dai ba hankali bai hankali tuwa ga dan ruwara ba mai akwai sai ka bashi shehu sai ya karba gurin zuwa na gano ba cirin zuwa ne yo ba shehu ba bar mabaka ai mata mazan kwarai da zuwan shehu sun kawo koma mata ake da botar da ba samun mafita bani kaunar mai jita jita lata manata unsa tarihin baya mai sana zinzanta to mafaka sai babbar mafaka aya gudanar lamarin alam magoshin nan jibu da dibadi maji ubangijin magojoji shawu sai nyama da bita kurma ya ji saraki ba da nabi kai ado ba mai sojoji shehu babbar mafaka ona goya ya san kura bari ayi mashi zana shehu ko da bai san jiki ba ya san suna baya ga kake daga ban akan cikin wata rana miyo wanda ya rasa san ka jajadan ya guna shehu babbar mafaka kawar take makamar zati ta ne jirafin sarki tungura sai goho kamar kama sai gwanki shigar ka babu shiri mai shiri ya kan zama masaki tun kona kake ba ta nomuwa duka miliki to babbar mafaka shehu babbar mafaka kai ina na namu na namu abar sarki hannu manta babu ka shafe akwai ka karya ma'aunu namu ne baya sano usaini madin hasanu da mu da duk wanda ya ki ka shehu babu amanu shehu babbar mafaka ai shigar ka dai da bara fagar da ma sai gwaska in suwa sirrin fike da sirrin shega gaskiyar magana ta akai ta
kasa na sarka fadin muke mashafin fadin yana neman ka kasuwa kai maki dole kin hakuri tauna aiwa in kin sauka dole ragon suna arki maza dan ranar suna zuwa wata rana sakin su ya zama mafita jare nufin hankwana gobar mafakar mu gobar mafaka yar kofurai madogara ta kai dai imam ta fita farki ubanda ba sai bar dai ba mu ji ba mu gani cikin kai sai dai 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 duk abin da ka so ka yi akan mu ya zama dai dai to babbar mafaka ina muradin sarce cikin karfafu magaza shehu babbar mafaka ni yora yuwar wasu ta baddale suna bambar ma lokaci gaske idan yazo ana shan fama da an fade ka ake gum da ba kuna ya magama magarkamin kafa ta kwan sama usun numu koma babbar mafaka shehu babbar mafaka ba wanda ya maka dole ne mai shi ma zahirin ka ta koye a gaibiyar ka da dama in ka ce ba wani bincike akan gano maruwan ido wanda ya yi shi kanka zai shafa ma asa babbar mafaka shehu babbar mafaka rabakar da ma mai suna iri iri mun makalo shehu kai ne karabawa kaunin kallo kallo ramin ya koma babaji tausan balalo dole ne shewa so hakikala don mulo shehu babar mafaka ma yau karabawa kowa masaka mintuna kankan kai wulina mahadinka inda ka shige ne na bar kalam na kyale waraka rubuta kanka fadi da kanka baya da kan danka to babbar mafaka shehu babbar mafaka aya azimal uzama kai kira mun amso gabanin furtun fadi da zuciya mun so da kai akai komai na washau mai saka soso so ka sanya nan na so ka so a jiki yanda ka so to babbar mafaka shehu babbar mafaka bakin gawa ta ba hoton suna ta gaba ta bayan mai ya ta tsakiya na bankwana algarara sai gore kyan manomi noma kura ture turmi turmi ture kura shehu babban suna shehu babban mafaka babu mu baku yanzu kun juma saran be a baku wa sai tarbe a baro aboka zube lokuta na duka naka ne ajal ka karje shehu kai man nasari da masu hannun dambe to babbar mafaka shehu babbar mafaka dan alak ne ke san ka komu ya ko gata so abarwa masalmaci jizarta fitaciyar ma baita kai wa ya fata shehu ne mar baita a so shi shi ne mafita to babbar mafaka shehu babbar mafaka daban daban ko a daban daban a farkon adara ba sani ya makaro rashin sanin ya kaura to suka ne cibcib wannan ga ya zama gyara shehu san ka ya mantar da ni kisa ko sara shehu babbar mafaka
rabo kai ka raba wa wanda bai ma zo ba alaki tumai shi gajar zare bari ba anya anya gane su bar ka wasu gano ba tunda an fadi zatin ka shewu ba nan kai ba shewu ba bar mu faka Airagi da karawa na tsayar da mai tafiyayya gaba mu hangar baya can zuma sai gaya mai fadin zai san inda har ka kwance kaya mantuwa yayi kurar da ya aje zan baya shewu ba bar mu faka ji mun tuno ba shewa alfarma dai nake bida ce kai ka bin daga so kai man ko kuma kai ta bai wadan balalo duk kariya banan da nayi yi a tashi kiyamar abarin ya ku bayi a bashi ba dan ni ba na zuwa sai mun zo muna zuwa sai mun zo